Sinusi siye wanne Maker Productions. Na kasa gane gwargwadon tasirin su a cikin raina, na tabbata da rayuwa ko babu sakin tunanina. Ina yawan ganin kiɗin narinsa cikin mafarkaina, ni zana so a ce kina sauraron dukan jawabaina. Sai da ni gamu da ke na kamu, ban gane kaina ba, sai na ji duk a zuciya na damu. Ban bar da sako ba, hijabin da ke cikin ruhina, ban zo da cuta ba, ke kika zan kwatankwacin sashi na rabuwa ba zan so ba. Daya biyu uku are nake ci ta ɗai ta farko, wacce na sa a zuciya babu kamar ke cikin fagen soyayya. A gaskiya na kware miki, zance na zuci na furta miki, da so abin da na ji a ruhi na, ke ma a ran kike je shi. Kinyi kalaman ki da sanyi wanda yake shirin yarba ni da ke, sai dai fitar boko ajali. Ke din aita daban ce, kyakkyawa a takaice, baki ne zan kwance, kin ji mai ado da baya. Ke ma rufa ni kisaya, da mu ake gane kwatance, gobe ma rana ce dan halitta ya zai mance. A dole sai na sara miki, maso gari na karke shamaki, ki bani daga sirrin ruhinki a zuciya na je miki. Gari ki ne zan kare haki, in gani ba mai miki farmaki, sabani da shida aka sisin sanda ne da ke da naka. Daya biyu uku are na kai ne ɗaya na farko, wanda na sa a zuciya babu kamar ka cikin fagen soyayya. Mai kyakkyawar zuciya, zo zauna da bani, nawa mai kyan launi kayi kyan gani ba muni. In ka san da ni wannan tunani zanayi, yan hali da ɗabi'a ne da taka zanai koyi. Wa zai kai ya ni cikin 'yan matan zamani, kai garin kyauta ne wanda rabbi shi ya bani. Na ji daɗi a raina, na ji sanyi tunda na samu mai sona da amana, zan rike shi ba na sauyi. Daya biyu uku are nake ci ta ɗai ta farko, wacce na sa a zuciya babu kamar ke cikin fagen soyayya. Daya biyu uku are na kai ne ɗai na farko, wanda na sa a zuciya babu kamar ka cikin fagen soyayya.